Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon shiri da fatan kuma mun sha ruwa lafiya to Allah Ubangiji ya karɓi ibadunmu. Yau na zo ne akan complaint ɗin da ake ɗan yawan kawowa a dangane da auto MTK ɗin nan. Kamar yadda kuka sani mun yi bidiyo akan yadda za ka yi downloading na auto MTK kamar yadda kuka gani a baya. To sakamakon hakan wurin downloading nashi an ɗan yi kuskure saboda duk wanda ya yi downloading yana ba shi passport. Yau insha Allahu Rabbi zan nuna mana hanyar da zamu bi mu gyara wannan passport ɗin. To amma da Allah idan wannan ne farkon zuwanka wannan channel namu, dan Allah ka daure kai subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa kai like sannan kai share saboda hakan shine ƙwarin gwiwar mu. Shi kuma yake sawa YouTube su ma su sa bidiyon namu yayi trending har ya kai wurin da wasu su ma su amfana. Dan Allah idan ka san baka subscribe ba dan Allah kai subscribe. Sannan kuma dan Allah ka tsaya ka kalli wannan bidiyon daga farko har ƙarshe saboda YouTube sun ɗan bamu wata dama ne da za a tsaya idan muka sami wasu awanni 30 da wani abu. Idan ya kai awa 30 da wani abu shine za su sa wannan ɗin mu ya kai yanda muke so ya kai. To dan Allah ka tsaya ka kalli wannan bidiyon har ƙarshe saboda shi wannan auto MTK ɗin batun na nuna mana yadda zamu gyara shi. Akwai yanda zamu yi installing nashi complete a cikin wannan bidiyon saboda idan ka ce za ka yi gaggawa za ka iya zuwa kuma ka je ka yi ba daidai ba. Dan Allah ka tsaya ka kalla. To ka tsaya ka kalla har ƙarshe. To alhamdulillah yanda zamu bi mu gyara wannan auto MTK namu akwai phone number namu da zamu sa number waya na Telegram. Zamu sa number waya na Telegram. Idan ka san ka yi subscribing, ka yi danna alamar ƙararrawa, ka yi liking, ka yi sharing, kai mana magana ta cikin wannan number da zamu sa. Wannan number da zamu sa idan ka yi wannan liking ɗin, ka yi subscribing, ka yi sharing a lambar Telegram ne zamu sa. Idan mun sa ta za ka yi mana magana a Telegram kamar yadda na gaya muku an yi kuskure ne gurin downloading nashi. Idan ka yi mana magana a Telegram zamu tura ma shi insha Allahu zai buɗe ma kuma ba wai tare da wannan passport ɗin ba. In ka yi mana magana ta Telegram. To amma da Allah in ka san baka yi subscribe ba kada ka mana magana saboda ko ka mana magana ba za mu tura ma ba. Saboda kamar yadda kuka sani wannan kayan a yanzu kaya ne waɗanda ko ina ka je sai ka biya kuɗi za a tura ma. Ko kuma in ce sai ka biya kuɗi za a haɗa masu kuma kuɗi ne ba 'yan kaɗan ba saboda kaya ne waɗanda za su yi ma aiki wuce tunaninka sosai. Baramma dai auto MTK kuma muna nan muna ƙara bincikawa muna ƙara yin bincike akan wasu software saboda a yanzu haka akwai wata software da take hannunmu. Ita ma kuma muna nan muna binciko mana yanda zamu yi downloading nata da yanda zamu yi aiki da ita. To idan kuka ci gaba da bamu haɗin kai za mu ci gaba da kawo muku su. Idan kuma muka cewa abun dai ba wani issue ba wani mai da hankali a kai to kun ga mu sai mu haƙura mu ƙyale ku kawai. Mu ma mu je mu ci gaba da binciken mu na aikin mu iya mu yi mu kawai. Idan kuma kun ci gaba da bamu haɗin kai kuna yi mana subscribe, kuna mana like, kuna mana sharing to mu kuma za mu ci gaba da binciko muku wannan abun nan. To number wayan dai da za mana magana ta Telegram 081 66 18 9240. Wannan ita ce number wayan Telegram wadda mutum zai mana magana amma fa banda kira. Banda kira iya kawai magana ce a Telegram ko kuma kai mana magana a WhatsApp number namu 090 73 23 86 04. Allah ya saka da alkhairi sai mun ji ku na godiya sosai sosai. Sannan ba da hakan akan maganan group da muka yi a kwanakin baya a wancan bidiyon. Ga masu buƙata dai za su iya mana magana a Telegram ɗin har kullum kamar number da muka bayar za ku yi magana a kai insha Allahu za mu sa. Kuma sannan shi wannan group ɗin da kuke gani wanda muke magana a kan shi naira 500 ne kuɗin shiga ba wani kuɗi ba ne wanda a ciki ne za ka nemi samun irin wannan software wanda ko da irin wannan matsalar ta samu kai baka da wannan matsala baka da damuwa a kai insha Allahu. Matsala kamar irin ta wannan passport ɗin da idan kai downloading na abu za ka iya ganin passport. To irin wannan matsala ka ga idan a group ɗin ne baka da wannan damuwar.
sabili da sai mun yi zifin nan wani abu, sabili da wasu software suna zuwa da password to amma da mun yi zifin nashi muke cire password nashi sai mu ɗora shi akan Telegram namu insha Allah. Ku ci gaba da subscribe da danna alamar ƙararrawa a daure. Yawwa kamar yadda kuke gani gashi nan auto MTK namu ya gama sauka. To yanzu abin da zamu yi extra nashi ne ga nan kamar yadda kuke gani extra 2 zamu danna. Kamar yadda kuke gani zamu shiga kan desktop, zamu zaɓi desktop sai mu yi OK, kamar yadda kuke gani gashi nan mun yi OK ga abin da ya bamu. To zamu jira shi yayi wannan har ya gama gabaki ɗayansa. Kuma sannan muna da wata muhimmiyar sanarwa zuwa gare ku. Mun buɗe wani channel a Telegram da zamu dingi ɗora irin waɗannan software, duk wanda muka samu zamu ɗora shi a kai ba tare da sai ka je ka yi downloading ba. Wannan channel zamu buɗe shi insha Allahu, zamu buɗe shi ga duk mai buƙata. Zamu sa number waya ga duk mai buƙata, sai dai kuma za a biya 500 ne kuɗin shiga saboda al'amuran da aka shiga. Kun san yanayi, dole ne sai an yi aiki da data saboda yanayin da zamu dingi ɗorawa da sauransu ne, da kuma yanayin da zamu dingi darasi a kansu. Ga duk mai buƙata zamu sa number waya ta WhatsApp da kuma ta Telegram insha Allahu rabbi. To masha Allah ga number waya nan ta WhatsApp ita ce 09073238604. Telegram kuma 08166189240. Muna godiya sosai. Yanzu shi wannan zamu jira shi ya kammala, ya kai har ƙarshe, bi ma'ana ya gama wannan zifin nashi. Idan ya gama sai mu dawo mu ci gaba da aikin.
kawai da kuke gani gashi nan ya gama, sai dai gurin namu ya ɗan rufe to ai haƙuri Allah. Ga yanan a sama za ga mun shiga, ga yanan auto mtk folder sa gashi nan idan ka buɗe za ka ga wannan ga yanan an sa auto mtk, sai kai duplicate a kan shi sai ka ɗan jira shi ya buɗe, zai baka yes or no. Sakamakon screenshot ne ba zai ba mu alama ba, to sai mu danna yes, shine zai nuna mana alama wannan sacin din, sai mu jira shi ya kammala sacin nasa, ba zai ɗauki dogon lokaci ba. To gashi nan ya kammala ma, yanzu zai ba mu kamar yadda kuke gani ga fuskar auto mtk namu nan. To abin da zamu yi yanzu shine zamu sauko nan ƙasa kamar yadda kuke gani ga yana an sa open music 12, to nan zamu shiga, zamu buɗe shi, akwai direbobi na shi da yake tafiya da su. Zamu fara daga na biyu ne, ga yana za ku ga an sa driver call form, to na dan manta ban yi install na shi ba, sai ne na uku. To zamu danna wannan running din in muka yi click akai, gashi nan kamar yadda kuke gani yayi install. Sai mu je kan na gaba, layi na gaba kenan, shi ma sai mu danna running kamar yadda muka yi click akan shi, sai mu running. Kamar yadda kuke gani gashi nan yana searching ne, to ya bamu abin da zai bamu, sai mun dan jira shi saboda shi gaskiya yana da dan nauyin haurawa sosai, sai an jira shi sosai. To saboda ba ma son bidiyon nan mai tsayi sosai, ba za mu ce sai mun jira shi ya gama haurawa sosai ba, za mu yi matsa da shi gefe mu je kan na gaba, saboda idan mu ce za mu jira shi gaskiya bidiyon namu zai tsayi sosai. Yanzu za mu kautar da shi gefe, za mu koma mu je mu yi installing na gaba, saboda shi yana da nauyi, shi yasa. Kamar da kuke gani yanzu sai mu je kan na gaba, sai ma sai mu running kansa. Yawwa gashi nan yanzu zai ba mu next, sai mu next, mu ƙara next. A nan saboda ina da shi ne nuna mu haka, to amma kawai wuce za ka yi next din, kawai za ka ci gaba da yi, zai kai ka har ya haura. Ga nan kamar yadda kuke gani zai kai ka har ya haura ya gama. Shi ba zai ɗauki dogon sacin kamar yadda wancan yake ba, wancan gaskiya yana ɗan ɗaukar lokaci kafin a ce ya kammala sacin nashi, amma shi wannan ba zai kai shi sacin ba gaskiya, saboda ba shi da nauyi sosai. Yanzu za ga ya abin nan ya haura. To kamar yadda kuke gani gashi nan ya ba da finish, ya gama. Wannan dai zamu kautar da shi gefe, zamu koma baya saboda mu je can mu nuna yanayin yanda yake da kuma wayoyin da yake ma aiki, shi wannan software ta auto mtk. Za mu kautar da shi. To abin da za mu yi yanzu, za mu yi back to medium tab. Yanzu za mu yi back ne, koma baya. To kamar yadda kuke gani ga yanayin aikin da yake nan, factory reset, FRP da sauran dai wasu ayyukan dai da suka danganci harkar flashing duka yana yi. To abin da za mu shiga sai mu special medium tag din. To kamar yadda kuke gani gashi nan dai haila yau. To nan za mu zaɓi kalan wayan da za mu yi aiki, ga irin wayoyin da yake ma aiki, ga su nan kamar su Oppo, Vivo, MI da sauran wasu wayoyin su Infinix. Wannan har Tecno yana ma aiki, duk da dai ba su sa Tecno ba. Har Tecno, wasu Tecno nan gaskiya yana buɗe su sosai, yana musu aiki. To amma idan ka tashi aikin za ka zaɓi wannan ne, Infinix. To yanzu kamar yadda kuke gani ga yana mun ɗauko Oppo, amma in ka ɗauko dole sai ka danna wancan set ɗin na sama. To ga yana sai ka zo nan ƙasa, wannan za ka ga kalan model number waya. Gashi nan kowace idan ka taɓa sai ka taɓa wancan set ɗin, kana saukowa za ka danna wannan gurin, za ta baka alaman wayoyin ga su nan, sai ka zaɓi kalan model number na wayan naka, kana dannawa za ta kai ka ga inda kake so. Kowace a hakan nan, kowace ga ta nan kala Infinix ne da sauran wayoyi ga su nan, kowanne da ka taɓa za ta baka kalan model nata da kuma
yanayin wayan da yake ma aiki insha Allahu rabbi. Yanzu kaman idan mu zaɓa bara mu koma mu zaɓi wata wayan kawai. Yanzu bara mu zaɓi Samsung. Kun ga idan mu danna set za mu zo nan ƙasa sai mu zaɓi model number wayan namu kowacce ce, kamar yanzu wannan sai mu danna wannan factory reset sai mu danna start. Gashi nan kamar yadda kuke gani a nan gefe ga abin da zai bamu nan, gashi nan ya bamu. To idan ya kawo nan gurin sai mu matse bolin na sama da na ƙasa sai mu ɗora wayan mu. Insha Allah muna ɗorawa zai fara reading, zai nuna mana abin ɗin da muke so. Da Allah kada a sha'afa da manta da Allah a yi subscribe a danna alamar ƙararrawa, saboda hakan ne yake ba mu ƙwarin gwiwa da kuma ƙarfafa mana gwiwa mu ci gaba da kawo muku irin waɗannan bidiyoyi. Da Allah a yi subscribe.